dan same ka za ka san da ni kai. I will tell you insha Allah. I will arrest you da yardar Allah. Over is over. Over. I want to kind of upload you. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai me? Shikenan. To na riga ka. Ai ka faɗa ba. Dan Allah ofisa ta hakuri. Dan Allah dan Annabi ofisa dan Allah kai mu da hakuri. Kawai yau so nake na turka ma wannan abu tunda na ganka. Allah kai hakuri ofisa dan Allah. Hakuri? A'a, sai na dirka ma guda Allah ɗaya. Dirka ma. Dan Allah kai mun rai dan Allah kai mun rai. Me zan ma? Kana so in kyale ka? Wala shi zan kyale ka amma da sharadi. Sai ka mun atishawan shugaban kasa. Wani da shugaban kasa ke ta? Atishawa? Bai ba. Acin! Bai ba. Bai ba. Acin! Bai ba. Bai ba. Kawai ka bari in buga ma wannan. Allah da Allah mu bisa ka. To kai mu, domin da kyau. Acin! An gama shi shugaban kasan baya da lafiya ne kake irin wannan. Ina ga. Allah da Allah. Mahaukaci. Ga wani mahaukaci.